Jamus ta ƙara jaddada mahimmancin Amurka a ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Iran ta miƙa sabon tayin kawo ƙarshen yakin da suke gwabzawa da Amurka. Najeriya ta gayyaci jakadan Afirka ta Kudu. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce Amurka jigo ce a kungiyar ƙawancen tsaro ta NATO duk da bambancin ra'ayi a tsakanin mambobin kungiyar da ke kawo rashin jituwa da shugaba Donald Trump a yanzu haka. Waɗannan kalaman na Merz na zuwa ne bayan da Amurka ta bayyana matakin rage yawan dakarunta a Jamus. A tattaunawa da kafar yada labaran Jamus ta ARD, Friedrich Merz ya ce yana da tabbacin cewa Amurka ita ce muhimmiyar abokiyar da suke da ita a wannan kungiya. Da yake amsa tambaya ko wannan sabon yunkurin na Trump na da alaka da takun sakar da ke tsakanin shugabannin biyu kan matakin Trump a Iran, Merz ya ce ko ɗaya babu wata alaka. Mahukunta a Tehran sun bayyana cewa Amurka na da zaɓi ɗaya tal a ƙoƙari na kawo ƙarshen yakin da suke gwabzawa da ke shiga kwanaki 60. Dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun ce imma dai ɗaukar matakin soji wanda ba zai yiwu ba, ko kuma Amurka ta amince da tayin kawo ƙarshen yakin da suka yi musu tayi a kai wanda shugaba Trump ya yi watsi da shi. Tattaunawa tsakanin kasashen biyu ta tsaya cik tun bayan fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma a ranar 8 ga watan Afrilu. Kamfanonin dillancin labarai na Tasnim da na Fars sun bayyana cewa Iran ta miƙa wani sabon tayi ga mai shiga tsakani Pakistan don isar da shi ga Amurka, amma shugaba Donald Trump ya yi gaggawar nuna shakku a kai. Da yake mayar da martani a game da sabon tayin na Iran, Trump ya ce zai yi nazari a kai amma ba shi da tabbacin amincewa da shi. Sakataren harkokin wajen Amurka Michael Rubio zai kai ziyara aiki fadar Vatican a wannan makon da muke shiga domin ganawa da takwaransa Pietro Paroli gami da ministan harkokin wajen Italiya Anthony Tajani. Ziyarar ta Rubio, wanda shi ma ɗan ɗarikar Katolika ne, na zuwa ne makonni bayan cacar bakar da ta ɓarke a tsakanin Trump da Papa Roma Leo akan yakin da Amurka ke yi a Iran. Nuna adawa da yakin Amurka da Isra'ila a Iran ya janyo fushin Trump, wanda ya mayar da martani masu zafi. Kafofin yada labaran Italiya sun bayyana wannan ziyara da wata da ke da nufin ɗinke baraka da ta kunno kai a tsakanin ƙasashen biyu. To ma sauraro, labaran duniya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Najeriya ta bi sahun sauran manyan kasashen duniya da ke gargadi a game da karuwar kyamar bakin haure a kasar Afirka ta Kudu. Abuja ta gayyaci mukaddashin jakadan Afirka ta Kudu da ke kasar domin tattaunawa da shi a game da karuwar kyamar da ake nuna wa baki, musamman ma 'yan Najeriya. Matakin na zuwa ne bayan da ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta yi wata tattaunawa da mukaddashin babban jakadan Afirka ta Kudu a birnin Accra domin nuna rashin amincewa da karuwar nuna kyamar baki a Afirka ta Kudu. An jima ana fama da matsalar kyamar bakin haure a Afirka ta Kudu, lamarin ya ƙara tasowa ne a 'yan makonnin baya-bayan nan. Rashin aikin yi a tsakanin al'ummar kasar, wanda ya kai sama da kaso 30 cikin 100. Masu fafutukar kare haƙƙin bakin aure sun bayyana cewa rikicin ya kai ga ƙone-ƙonen gidaje da shaguna, ciki har da na 'yan Najeriya da dama. Hukumar kula da harkokin ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka wato CAF ta sanar da cewa gasar cin kofin ƙasashen Afirka za ta gudana daga ranar 19 na watan Yuni zuwa 17 ga watan Yulin wannan shekarar, bayan amincewar da hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta yi a taron da aka yi a birnin Vancouver na ƙasar Canada. Gasar ta bana da za ta gudana a ƙasashen Uganda da Kenya da Tanzania da ke gabashin Afirka, sai dai har yanzu ba a bayyana wace kasar ce a tsakanin kasashen nan uku za ta bude gasar da kuma ya rufe ta ba. Shugaban hukumar CAF Patrice Motsepe ya ce shirye-shirye na tafiya yadda ake bukata, yana mai nuna kwarin gwiwar cewa gasar za ta yi nasara. Wannan ne dai karon farko da za a shirya wasannin AFCON da a kasashe uku, hakanan na farko da za a gudanar a yankin gabashin Afirka tun bayan wacce aka gani a
shekarar 1976 a ƙasar Ethiopia. To ma sauraro labaran duniyar kenan yanzu kuma sai a gyara zama za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya. DW ra'ayin malamai. Masu sauraro barkamu da saduwa a cikin shirin inda wannan lokaci za mu duba halin da ake ciki game da matsalolin tsaro a yankin Sahel musamman bayan harin da 'yan tawaye da masu kaifin kishin addinin Islama suka kai a ƙasar Mali abin da ya yi sanadiyar mutuwar ministan tsaro na ƙasar Sadio Kamara tare da iyalansa a kusa da birnin Bamako fadar gwamnatin ƙasar a wani barikin soja. Ɗaya daga cikin wuraren da 'yan ta'addan suka kai hare-hare. Shin wannan me yake nufi game da samun tabbatar da tsaro a ƙasashen na Sahel da sojoji ke rike da madafun iko musamman ƙasar ta Mali da ma Burkina Faso gami da jamhuriyar Nijar waɗanda suke halaka a cikin ƙungiyar nan ta Sahel. Ta yaya za a shawo kan waɗannan matsaloli da suke ƙara yaɗuwa har zuwa wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka? Kan wannan za mu tattauna kuma a ɗakin magana muna tare da Abdulrahim Hassan, Fauziya Dauda da Muhammad Tijjani Hassan yayin da muke neman wasu malamai ta wayar tarho kuma da zaran an same su za mu sanar da ku. Idan na fara da kai Muhammad Tijjani Hassan, in aka duba wannan abu da ya faru a kasar Mali ganin cewa a lokaci guda aka kai hare-hare birane da dama na kasar ciki har da birnin Bamako wanda sai aka kwana biyu ma kafin aka ga shi kansa shugaban gwamnatin mulkin sojan Assimi Goita bayan tabbatar da mutuwar Sadio Kamara ministan tsaro. Me haka yake nufi ganin cewa sojojin nan sun kwaci madafun iko ne ma domin su tabbatar da tsaro wanda shi ne ma dalilin juyin mulkin, amma shekara da shekaru kon gaba kon baya da ma ƙara taɓarɓarewar tsaro. Haka Suleiman Babayo, lalle wannan hali da aka shiga a Mali abu ne da ke rikitarwa a yankin yammacin Afirka. Lalle ne tun shekarar 2012 harkar tsaro ta yi kamari a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. To amma ni sai in ce wannan hari ba wani abu bane da ya zo da mamaki ba, ganin cewa su waɗannan mutane 'yan ta'adda da kuma abzinawa waɗanda gwamnatin Mali ke takun saƙa da su, idan ka lura a watannin baya-bayan nan sun yi wani yunkuri da suka yi garkuwa da wato birnin Bamako da wasu birane da ke kusa da shi Bamakon ta hanyar toshe dukkanin wasu hanyoyi da ake shigo da harkokin yau da kullun da ma musamman ma wato harkar fetur. Wannan 'yan ta'adda suka yi garkuwa da waɗannan gurare. Da kyar sai da aka kai ruwa rana aka samu aka bullo wannan lamari. Na farko gwamnatin Mali ta ɗan yi sakaci da bata ɗauki matakai ba, domin wannan yana aika wani sako da ya kamata a ce an yi ƙoƙari an dakile wannan al'amari, ko kuma abin da yake zuwa a gaba an san wato abin da zai faru tun da farko. Sannan na biyu shine abin da bai zo min da mamaki ba, wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ita Mali takun saka ke ƙara shiga wato ke ƙara tsami a tsakaninta da wasu ƙasashe makwabta musamman ma Algeria, wadda ta yi jagaba wajen cimma yarjejeniyar 'yan tawaye da abzinawa wacce ake kira yarjejeniyar Algiers. Kuma ka san mahukuntan Mali sun fita daga wannan yarjejeniya. Wannan haka. To bayan wannan kuma hailau wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ƙasar Faransa wacce a shekarun baya ake haɗaka da ita ko kuma ake haɗin gwiwa da ita domin yaƙar su waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Kuma kowa ya san irin yadda ita Faransa ta yi rabuwar 'yan bori da Mali dangane da wannan wato batu, kuma har ma zarge-zarge suka ringa shigowa na cewa Faransa ita ce ma ke taimakawa waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. To ka gani wannan hari ya zo ne a daidai lokacin da ita Faransar ta jaddada cewa tana da babbar abokiya a wato yankin Afirka, musamman ma ɗaya daga cikin ƙasashe da ke makwabtaka da Mali ita ce Mauritania. Kuma wannan hari an kai shi ne kwanaki kalilan bayan da a karo na farko a cikin shekaru 10 ministan harkokin wajen Faransa ko wani babban jami'i daga Faransa ya kai ziyara ƙasar Togo, ita ma ƙasa ce mai makwabtaka da ita wato Malin. Kuma a daidai wannan ziyara ya bayyana cewa Faransa ta shiga damuwa dangane da yadda al'amuran tsaro ke lalacewa a yankin yammacin Afirka, musamman ma daga ƙasashen yankin Sahel. Wannan harka ta fara zuwa ƙasashe da ke gabar teku. To ka gani wannan yana nufin cewa kuma shi wannan minista a lokacin da ya wannan bayani ya ce haraka ta ƙara taɓarɓarewa ne a daidai lokacin da ko kuma saboda ficewar wato sojojin Faransa daga wannan yanki bisa buƙatar ƙasashen Niger da Mali da Burkina Faso. To ka gani wannan yana iya to amma tunda dai babu sojojin Faransa sun fita shekara da shekaru, so kuma sun kasa sun kuma kawo sojojin Rasha,
bai kamata mu ɗora ma Faransa wani alhaki a nan kai tsaye na abin da ya faru yanzu ba. Ganin cewa Algeria da Faransa dai ba zai yiwu a ce wai an shiga Faransa ne ta ba da taimako ba, saboda da Algeria ma ba wani shirin kirki suke ba. Kuma kamar yadda ka nunar cewa ita kanta wato ƙasar Mali da Algeria ne wannan iyakan ne matsalolin suke. Wannan haka, ai abin da nake so in faɗa, abin da ya ɗaure wa kuma al'ummar da ke gaba ɗaya shi wannan yanki mai ɗimbin al'umma, abin da ya ɗaure musu kai shine ta yaya yadda kafafen sadarwa na ƙasashen yammacin duniya suka ɗauki labarin suka ringa yayata shi tun kafin a tabbatar da abubuwa a hukumance. Wannan ma ya ɗan tada hankalin mutane kuma ya ɗan shigar da zargi a zukatan waɗansu. To ka sa ko mulki asiri ko jojiyo mulki aka yi suna iya sani. Akwai 'yan fatan zanen kishiya ya fada a kasuwa wato su yi dariya. A'a me yiwa dai saboda kasan suna da iya samun bayanai, wannan abu ne da zai yiwu an kashe minista a iya sani gabanin a tabbatar a hukumance. Fauziya da waɗannan al'amura suna zuwa ne daidai lokacin da waɗannan ƙasashe shekara da shekaru kamar yadda muka nuna sun gaza samar da wato mafita ma kansu, ga kuma yadda lamarin yake shafan kowa, musamman ma za a iya cewa mata suna cikin waɗanda wannan al'amari ya fi shafa, ganin cewa duk wani yaƙi duk wani